Kabiru Muhammad wanda kuka fa sani da Kabiru Totali. Ina mai albishirin sanar da ku cewa zan fitar muku da sabon album dina nan ba da dadewa ba. Ku kasance da ni, mai bukatar waƙoƙina za ka iya sacin YouTube Kabiru Totali, Audio Map ko cikin Google duk wani application za ka iya sacin waƙana Kabiru Totali. Na gode masoyana, ina alfahari da ku. Ku kasance da ni a shafuffukana na yanar gizo. Zan faranta muku Kabiru Totali na Abu Maja. Eh man, yanzu ma aka fara ku gane waka tai muna rana. Sannu sannu ba ta na zuwa ka gane dan uwana.